Bari mu ga yadda za ka buɗe trade da kuma yadda za ka sa stop loss. So farko misali yanzu ka shigo cikin Bitcoin ka auna ka ga yadda kasuwan zai tafi maka. Kar ka buɗe trade sai kana da sai ka yi checking chart ɗinka ka ga ka samu entry mai kyau. So na farko abin da ka fara duba in kana so ka sa price, in kana so ka buɗe trade in limit and order ne sai ka bar shi a limit. In kana so ka siye shi a wannan price ɗin da yake yanzu ne sai ka mai da shi market. So sai ka abun nan. So misali yanzu bari mu sa $10,000. Wannan demo account ne. Ka sa $10,000 aka buɗe trade da shi. So in ka sa ka buɗe ka siya a spot market ne wannan trade ɗin. To ka siya mun siya Bitcoin na $10,000. So yanzu zamu je mu sa stop loss. So kada abun nan. So muna da 0.105 BTC. Sai mu zo nan wurin market ɗin nan sai mu sa TP and stop loss. Sai mu zaɓa trigger price ɗinmu da limit ɗinmu da quantity ɗinmu. So sai kuma order value. So trigger price ɗinmu zamu ce 91,100 in Bitcoin. So ko zai ɗauko Bitcoin ɗin nan ya sa mana shi a kasuwa, ya sayar mana da shi a 91,000 cas. So a 10,000 da muka sa za mu yi asarar kuɗinmu zai dawo 9,627. Kun ga mun yi asarar around $370 something. So sai ka zo sai ka yi clicking sell. So yanzu ka sa price ɗin ka sa trade ɗin ka stop loss. So ko da Bitcoin zai sauka 70 something yanzu zuwa nan wurin zai sayar maka da asara, zai rage maka asara. So haka ake buɗe trade kuma haka ake sa stop loss. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.